atarihin academic muna addu'a a samu tarbiya kuma ada amarya university mun sa wata ambago mun sa wata doka cewa ba ma son ma yi soyayya da daliba amma shekaran jiya da Alhaji Bala ya kira ni akwai dalibai na guda biyu za su yi aure sai nace gaskiya wannan abunna ne sai nace wannan an bago din daga yau na kirki sabida ni a tunanina duk soyayyar makaranta yana wuya ya zama aure to sai muka dan kafa security ma malaman cewa idan kana son yariya mu ba za mu gatsu ba to amma yanzu tunda mun gan irin wannan ci gaba to dole mu yi endorsement malami ma yana so to ya bayyana kanshi mu bashi pass ko dalibi to a madadin jami'an Maryam Abacha ina yi ma dalibai na murna Aisha da Muhammad kuma shi Muhammad da Aisha dalibai ne masu tarbiya kuma ina murna sosai da wannan union din kuma a madadin jami'an Maryam Abacha na ba ango gudunmuwan miliyan daya ita ma amarya na ba ta gudunmuwan naira miliyan daya. Kuna gode.